Ku fito ku bi mu ga bakaki ya zaka sanatan garin musu a makiyasi daka lawala da mutirmi ga tandaka ko makiyanka su ma sun san haka injin nika mai marka da yan uba duka masu ja su ne ba su san ka ba hadarin gabas mu gyara domin gaba ka san da masu burin hana ci gaba ba kuɗi ka ba mu muka zaɓe ka ba ba a taliya ka ba da muka bi ka ba tabbaci ka ba mu aiki don ci gaba sanata lawal tsari ba a fi ka ba kuɗi sau biyu shine muka sa gaba abdul yaskedi na tarwatsa yan uba wasu sun kace har yau baka bani ba ba dan kuɗi nake yin waƙar shi ba ba dan kuɗi na zauna a gidan shi ba kauna da sallawal wani bai fi mu ba da dan kuɗi muke da ba a gan mu ba wasu na fushi na ban faɗi ba sanatan mu sai ya karbo sai ya rarraba na fi son na ganka tsire bisa tuku ba a gidanka an ga kowa ba a ganni ba sun manta ba mukami aka bani ba nema muke tayi a gurin shugaba wakar mu daga ofis muka rarraba ko ya sani ko da ba isanta ba wanda ya yi fada da dato ya jira uwa sanatan garin mu ga wata 'yar shawara san ba fushi ga mai neman nasara birki ake riga kafin gangara waka akwai wuya kun san kirkira wasu na ta ba da rance sanata ka ba da kyauta duk mai saki da sauri baya zama da mata a burin muka yi maimai sanatan mu mai nagarta ba za mu dau wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata mai santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya ba za mu dau wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya ubangiji na sarki mai iyawa daya Allah ta'ala kai mun ina godiya da mai madina mai maka shugaban duniya kare mu Allah mu yi zama akan gaskiya ba za mu dan wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya gida da dadi babu dadin zama ku rike hayaki kan ku ziyarci kwangin zuma idan da oga misala na faɗa an gaba da naka din dai za ka rike kayo tutiya ba za mu dan wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya ga sannatan mu mai damara na gyaran gari kyale magauta baba lawal suna haddari ranan nake ji wai dan hira ya bar gari abin takaici masu bakin jini mujiya ba za mu dan wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya amuje zuwa dai buldoza ba ka faɗi ba tsakiyar kaduna kun ga ba mu rike gaibu ba amina ta fatan Allah ya dado ci gaba lawal adam namu ka fasa sansanin maikiya ba za mu dan wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya a jirgi kana san makai hanyar ka ba gargada kwaɗayi kazanta an shaide ka wannan kuda in ko mun yi nisa za mu tuna mu dawo gida tsakiyar kaduna wa zai wa lawal turjiya ba za mu dan wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya ku zo ku kalla ga sanatan mu gangariya muna gidanka kayi ma ajin tagiya yau ta yi daɗi shi ya saka na mance jiya akwai buƙatar ni sanata na saka maka ba za mu dan wani ba in ga ka mai gaskiya dobul kawai sannata ne santarar sabuwa salala wal adamu Allah ya ma kariya a ruwan dare namu mai gama dukkanin duniya kana ta aiki baba lawal mu je lafiya a jihar kaduna za mu yi
dole sai ran biya. Ba za mu dan wanda ba in ga ka mai gaskiya. Dobar kawai sannata ne santarar sabuwa. Mr. Lalawal Adamu Allah ya ma kariya. Sanatan Kaduna bashi maganin kifiya. Ku daina sauri SKD akwai kafiya. Hadi na kwarya zana tuna da kera gaya. Muna tare a inda ka sa kafa nan muke. Ba za mu dan wanda ba in ga ka mai gaskiya. Dobar kawai sannata ne santarar sabuwa. Mr. Lalawal Adamu Allah ya ma kariya. In baka da kyaure daji yan uba sun gaza. Ko ka yi girma baka kamar kada dan guza. A giwa kitaka kin zarce dukan bangaza. Sanata Lawal ne dutse maganin mai dawa. Ba za mu dan wanda ba in ga ka mai gaskiya. Dobar kawai sannata ne santarar sabuwa. Mr. Lalawal Adamu Allah ya ma kariya. Abubuwan kaya ne wa ya cika ya danna kuma karama kuna ma amma firgicin raƙuma. Ni na buga ne bako in yayo sallama. Ku kyale jaki kun san shi akwai gardama. Ba za mu dan wanda ba in ga ka mai gaskiya. Dobar kawai sannata ne santarar sabuwa. Mr. Lalawal Adamu Allah ya ma kariya. Ba za mu dau wani ba in ga ka mai gaskiya. Dobul kawai sannata mai santarar sabuwa. Salalawal Adamu Allah ya ma kariya. Ba za mu dan